Actually, I love this. Yes. I love this. Yes, sir. I love this. I love this, yes. Yes, I love. Yes. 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 What's up? Yo, Enki the Navis in 2 months. Yo, Antara Enki the Navis. I said, kai zo gaban kulikulin nan hannun dan rige mu wannan abun zo ku tadan zo gaban kulikulin nan gaban kuli mama na gusa karba abun nan an gane ni wallahi akwai wanda zai tumin daga daga ai kala kala ai na ga mai wanda zai tumin daga an ga mu wanda zan ga mu na ne mai siga hello sweetie na nake kin buki da bakin ta karfe ba gida kuma kina jira ki na jira ki na ga buki da ba na da musu ya kai suiti na karfe nawa kika ce zaki da yanzu to kana wajen aikin mu da kika ce zaki dawo to dan ban dan 20 ko kuma kawai dai buji gaya mun gaskiya bane to wa na kira ke ki daina fadan sunan nan ba a fada ko uku 50 baka ba to ban canji Koba, koba, koba! Na dai gari da take kawawa. A wajen wannan daukar shahara da film wanda ba taba yin irin sa ba a nahiyar mu ta Afirka. Ga director su dukkan mafiya. Jiboy cameraman, Jiboy. Da la kai baya ga kurba. Me gidan na Jiboy cameraman ba? Samson, don't go. Allah ba a yinda zan wasa da rayuwa ta zan wasa da ita wallahi a rike take gam wallahi gam gam alaji har ka ta sanin doka mala eh go da yau da raba okay abokina ina jiran a bani zaka ci kuli wai ina jiran a bani kuli na ga sashi amma ta fuka matsa da ta ha ba da wallahi Bazu dadin biya. To kowa ci ba wacce ba. Wacce ba. Reflector. Je ka taba ko kai kuma mu. Dan mada wannan. Mada kuma ka. Zi zi. Yeah, shahara bin bin. Dan sa masa annan zi aka da ta. Ta can baya za ka samu. Eh zan samu jira a cewa da ya gyara. Saban ta saban studio. Na ga ya. 88 studio. Eh. Ta sa da wannan abu. Ala?
iyayen dauke dauke da yanke yanke da kapci kapci ya tsaya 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 ka tsaya ka tsaya ba ce ku zo ba ka tsaya ka tsaya ka tsaya ba ce action ba ba ce action ba za mu dauka lokaci guda in ba in ba riya sannan za mu dauka yi mana kyau shikenan ba sai mai mata eh eh sirba sirba zakanda Hello. Hello. Hey. Hello. Now. Can you online? Okay, I get out. Yeah, la buddy. Come on. Hello. Yan kin fito mi wani ina ban fa wani aiki muke da shi ai karaba yan kin fito mi wani abai shi baba yana gani okay ro ro holy ro duba ro ka fita kai wa wannan na fita ka fita ka jabala ka fita ka jabala sai ka ce zai zai kore ta baki okay muje ne sana Ready? Row! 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 Mesada! Hey! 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 Okay, bro. Buje. Kalleshi mutum biyu su zo sanin. Waya waya waya. Amga. Mutum biyu su jaje can. Amga go. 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 Kuna na yi follow you. Alame. Kai daga cini wannan kai tafiya. Ko ne ka cini wannan da kai tafiya. Ke Allah ya wuri na riyani. Alame. Ko ne ka cini wannan kai tafiya. Ka yanke drone din nan ba. Kar wanda ya hau kar wanda ya hau kar wanda ya hau